A wani gari an yi wasu mutane masu bautar aljanu. Sun gaza samun gaskiya, sun ɗauka abin da suke yi shine gaskiya. Sannan suna da wani boka wanda shi ke kawo musu labarai daga aljanu. Shi ke sawa a yi, sannan kuma dole a yi. Sarkin garin yana mai alfahari da aljanu. Idan na dubi jikinta hankali na sai yi mugun tashi. Rashin lafiyar na ta ne sai a hankali wallahi. Kin san Allah ji haka na kwana ban bacci ba. Kwata-kwata na rasa me ke min daɗi kwata-kwata. Kai haƙuri, insha Allah za ka samu sauki. Ina fatan haka, amma baki san wani abu ba. Wallahi zo ni da na zo na rike sai na ji kawai ban da ma wata damuwa a duniya. Allah wallahi. Allah ko? Kuma kin je kin dan mun wani kulliya. Allah za ki haukata ni ina kallon ki. Allah sarki. Wannan murmushin naki ne kadai. Ni in zan zo naga wannan murmushin to shikenan ni bana bukatan komai bayan wannan murmushin. Karka da wani ko insha Allah zan yi kokari in abin da za ka cikin farin ciki. Allah! Allah ya dima dina, ya dumul dina. Abokina babban ya haka ne ya gajiya lafiya lau wallahi ya sun gulloli tun ɗazu nake gida nake ta tunanin kan wata mu da jiki ya jikinta ne gaskiya abokina jikin kan wannan tamu sai a hankali amma na yi magana da maharbi dan gidan marigayi Adamu. Ok marigayi na gane shi na gane ya ce dai zai zo ya duba ta a gaskiya kuma da haka zai fi kama Allah ya ban ga kaje shirani bana ba ka bari ka abokina gaskiya bana ban je tunani ba kani na jibo shi muka tura shi ka ce bana muna tare da kai kenan wallahi bana ka muna tare insha Allah sai kaman wata nawa to gaskiya ka san shi yaro ne ba zai jima sosai ba zai wuce wata 5 zai yi ba yayi kyau wallahi so nake na karasa gida wai to ina laifin mu je tare mana neman je duba jikinta koya to ba kuma mu je kawai to shikenan Babba, Allah na iso. Barka da tun da na ƙara so na duba jikin ƙawan naka kana ina? Na je gidan su aboki na sai ne, kaga tare muka zo. Na duba jikin yariya. Sai dai abun da ke jikin yariyan nan akwai hadari babba jiki a tattare da ita. Wasu manyan aljanu ne a jikin yariyan nan. Aljanu? Wallahi manya ma ba ya ƙanana ba. Sai dai akwai mafita. Kyafa za ka je akwai wani daji to akwai magani a dajin sunan maganin garambal yawa kada ka ji kuma na kira ma daji ka man daji ne kamar wanda na kama barewa kace gani ba irin dajin bane yawa akwai manyan namomin daji sannan banda su akwai wanda su suke ganin ba mu muke ganin su ba yawa aljanu kenan manyan aljanu yawa sunan maganin garambal in ka je dajin da a samu wannan maganin amma yanzu maharbi kenan yanzu kai zaka shiga dajin ka samu mana wannan maganin kenan kai sani kace kowa kai baka da imani wallahi to amma ai maharbi kaga kai kafi mu sanin daji kuma kai ka san magani to ba wanda ya dace a ce da ya shiga ja neman wannan magani in ba kai ba ma akan me zan tashi in je wata uwa duniya dajin kana shiga ma du za gani sannan ka ce min je in ciro ni magani garambal ka manta wurin tsoho na mutu in na bi shi ba magani to amma kuma abin da nake so ka sani shine abu daya mu fa ka san ba sanin dajin da muke ba kuma ba shigan daji muke ba kaga kai aikin ka ne kuma ka fi mu sanin wannan magani a dajin aka haifin ya kasa dan Allah to a dakata ba na tunanin wannan maganan ya kai maganan da za mu tsaya muna ta cece kuce a kai ka ne ni na amince komin hatsarin da ke cikin jejin komin namun jeji da ma koma menene da ke cikinsa haka zan shiga
zan je ɗebo mata maganin. Sani ka fi kowa sanin cewa kan mata ce ita kaɗai ta rage min a duniya, ka fi kowa sanin wannan. Wa kake tunanin ya fi cancanta ta shiga wannan jejin ya ɗebo maganin bayan ni? Gaskiya na tausaya ma wallahi talla, wallahi na tausaya ma. In dai haka ne ni kuma na dawo alwashi ko har ina wannan magani yake ina nan tare da kai har sai mun je mun samu wannan magani insha Allah. Tun da kuka ce haka a matsayina na wanda muka taso tare, to ni zan muku wani alfarma, dan muku wani taimako na, tunda ba zan iya zuwa daji ba. Taimakon da zan muku anan, kaga kai ba uwa kake da shi ba, to zan rike ma wannan yar kadin kamanka nan har zuwa ran da za ku je daji. In Allah ya sa kun dawo lafiya, to idan kuma ba ku dawo lafiya ba, in na ji shiru yawa da mu iya muku addu'a daga baya, don ni wannan ma ni ba da zan ji dajin nan ba, kana ganin shi zan wannan tafi isan ni ma ta kama ni dole ne, idan kuma ban tafi ba kin fi kuma sanin kan mata da za ta samu lafiya. na malam babba ina jin ka. to ba wannan wani tsohon ajiya ne, ka rike shi wani bibiyu yawa a kai baka ba, ka rike shi ne ke nufi na, ka san ku abun ku na maharba din ne. yawa to sai aka manya Allah kiyaye ba. Yawa amma fa gaskiya maharbi da zan fi so a ci tafiyan nan ba mu yi da yawa bakina kai na ban kuma muka tafi tare ba zai je ya kama ba zai je na kama ku dinga bude tunani mu na ni na shiga jeji ai tun da kuka fara shi kun karasa yawa insha Allah za mu karasa. Allah dai kiyaye ba komai, ina muku addu'a kuna da ba komai yawa shine kawai ba komai ba komai kai kawai abin da zan gaya miki, tafiya ba wai mutuwa bane, kake wani ta da hankali, insha Allah zai dawo lamin lafiya, babu da zai same shi. Babba ya kasance mai matuƙar ƙaunar ƙanwar shi Hasiya, sai dai kuma Allah ya jarabe ta da wani ciwo wanda aljanu suka sa mata a cikin jikinta. Samun wannan maganin sai a wani jejin kuma yana da hatsarin gaske. Shin babba idan ya je nemo maganin zai komo ne ko a can zai mutu?
jahilci ne malam sake sa suke gani muke da idanunmu kashewa ake yi rayukan mutane ne malam wato a da'irar jahilci ne da'irar jahilci ne wayo rayuwa a mun shiga kangi na waya yaushe ne za mu ta an ga yanzu ya muka baro hasu ya dade ka san me nake tunani mu samu biri qur'ani kasashe zan yi ci ko kai gaskiya da gina kun yunwa kai ka san wannan Allah ya ba mu sa Boka Balish, wayannan su ne jinin da aka kawo ababen bautanmu. A gaskiya zandir kana kokari. Ni ina mai alfahari da kai zandir. Haka zalika ababen bauta suna masu alfahari da kai zandir. Sarki yana matukar alfahari da kai zandir. Wannan gari namu salbakata ba mu da wani abu alfahari da wuce ka zandir. Kana kokari zandir. Ya mai girma Balish, ya zama dole in nuna girmamawa gare ku tare da ababen bautanmu. Wannan haka ne zandir. Ka ƙara kokari. Kaga tafiya ta. Ragabus! Ai ciki da su. rayukan mutane ne malam wato a da'irar jahilci ne a da'irar jahilci ne wayo rayuwa a mun shiga kangi na waya yaushe ne za mu fita Barka da hutawa baba. yawa gimbiya Baba na zo ne daman ina son in je in ga sabbin bayan da aka kawo. to gimbiya zan sa ragabus ya shirya miki dukkan tsare-tsaren da za a yi na tafiya kai a je a zo min da ragabus abubuwa ta kare ka kada dai gani na samu isowa. ina so a je a shirya wa gimbiya tafiya To ba damuwa ranka dare. za ta je ganin bayi Ba damuwa ranka dare. Zan yi kokarin haka. Abun bauta ya kare ka ranka dare. da'irar jahilci ne
a da'irar jahilci, da'irar jahilci suke sa suke gani muke da idanunmu kashewa ake rayukan mutane wato a da'irar jahilci a da'irar jahilci wayo rayuwa a mun shiga ƙangi na waya yaushe ne cikin da'irar jahilci. Kamar yadda muka saba zama, yau ma aljanu sun turo mana da saƙo na suna buƙatar jini na saurayi, don haka boka zai ƙarasa muku jawabi. ƙwarai kuwa, hakika abun da sarki ya faɗa haka ne, amma sai dai suna bukatan jinin saurayi wanda ba ɗan garin nan ba. Dama haka ne, ba matsala tunda an riga da an saba. Gaskiya ne, sauƙin abun da tunda ba ɗan garin nan za a kama a yanka ba, abun ya zo mana da sauƙi. Dama aljanu idan suna buƙatar jini dole a tara mutanen gari a sanar musu, don haka a je cikin bayi a ɗauko mana saurayi wanda ba ɗan garin nan ba. Kowa yana iya tafiya harkarsa. Ababen bauta su kare ka. Kashewa ake yi rayukan mutane ne malam, wato a da'irar jahilci ne, a da'irar jahilci ne. Wayo rayuwa a mun shiga ƙangi. Jama! Sarki ya gashe! Ya kuma ya gashe! Gobe ne ranar ba abun bauta jini. Jama! Sarki ya gashe! Ya kuma ya gashe! Gobe ne ranar ba abun bauta jini. Jama! Sarki ya gashe! Ya kuma ya gashe! Jama! Sarki ya gashe! Ya kuma ya gashe! Gobe ne rana ba abun bauta jini. Jama! Jahilci ne malam. Ragabus a yi waje da shi. A da'irar jahilci. To su shi kuma wannan da na ga an ɗauke shi an fitar da shi, ina kuma za a kai shi? Ɗaukan shi za a je a yanka shi domin a ba abun bauta jinin ya sha. Abun bauta? Sosai. Su waye ne kuma abun bauta? Wato aljanu da dodanni da wasu abubuwa da muke bauta a garin nan a kowane lokaci ana ba su jini suna sha. Wannan shine yadda muke bauta musu a garin nan. Yanzu kana nufin su suke sawa ke zo a ɗauki mutum a ɗauka jiya yanka ba su jini?
ba iya wanda ka gani aka fita da su shi kaɗai ne za a iya yanka ba kuma a ce ya wadatar. Ni ma da kai da duk wanda yake nan wurin ba mu tsira ba, za a iya zuwa ɗauke mu a yanka mu domin a ba abin bauta jini ya sha. Ka ce zaman jiran tsammani muke yi. Sosai kuwa. To amma wannan abin tun can tile-tile dama kuna yin sa ne? Wannan ya samo tarihi ne tun kaka da kakanni, mu ma da ka gan mu nan haka aka haife mu a cikinsa, kuma hakan ake yi har yanzu. Subhanallah. Na ji ka wani magana wanda ban fahimce shi ba, ko kai ma ba daga cikin mu kake bane? Kawai na nemi tsari ne daga ubangiji na. Ubangiji? Shin bayan aljanu da na sani kaka da kakanni ake bauta a garin nan, akwai wani abu ne kuma daban? Tabbas akwai. Ubangijinmu wanda muke bautawa shi ya halicce mu, ya halicci shi su karan kansu aljanni da suke sa ake wannan aikin, kuma bai ya halicci sama ya halicci ƙasa, kuma bai da abokin tarayya. Sannan ubangijinmu shi ɗaya ne ƙwallon ƙwal, bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai da abokin ma'amala, bai da abokin shawara, bai da abokin tarayya. Kana nufin har cikinmu nan ma da muke cikin wahala da wannan azaba yana cikin mu anan? Hakika ubangiji na yana ko'ina. Lalle wannan ubangiji naku kamar yadda kake faɗa ya mamaye ko'ina, tunda kace sama da ƙasa duka yana nan. Wannan addini naku abin sha'awa ne, in ba dan ina tsoron cutar wanda abin bauta za ta min ba da na shige shi ina samu dama. Kar ka je tsoro, ba komai. Kai da abin da nake so da kai, ka je ka tsaye da shawara. Ka je kai shawara. Zan yi. Shi musulunci ko a yaushe kofarsa buɗe take ga duk mai buƙatar ya shiga. Amma wannan bautan da kuke yi ba akan hanya take ba. Har yaushe za a rika yanka jini, ana aka yanka ku ana bawa aljanu jinin ku har yaushe. Amma ku tabbatar min da cewa in na shige shi abun bauta bare cutar da ni ba. Ba matsala. Yata. Na'am baba. Amma kin san gobe ne ranar tunawa da mutuwar mahaifiyarki? Haka ne baba. Amma baba bayan da za a faɗa wa ababen bauta su dawar da ita? Ai ba su suka ɗauke ta ba. Ballantana mu ce su dawo da ita. Dama akwai ababen bauta da suke kashewa suke rayawa bayan aljanu? Kar ki kuskura ki ƙara wannan maganar. So kike abun bauta yi fushi da mu? Ya kamata ki je ki fara shirye-shirye kafin gobe. To baba na barka lafiya. Kuwa jama'an gari, sarki ya ga shaf, ya kuma ya ga shaf, yana gayyata kowa da kowa a wannan garin zuwa bakin kogi. Yau ne ranar tuna mutuwar matar sarki. Ya kuwa jama'a, sarki ya ga shaf, ya kuma ya ga shaf, yana gayyata kowa zuwa bakin kogi. Yau ne ranar tuna mutuwar matar sarki. Ya kuwa jama'a, sarki ya gaishe wai, ya kuma ya gaishe yana da yadda kowa da kowa zuwa bakin kogi. Yana tuna mutuwar mata sarki. Ya kuwa jama'a, sarki ya gaishe, ya kuma ya gaishe yana da yadda kowa da kowa zuwa bakin kogi. Yau ne ranar tuna mutuwar mata sarki. Sarki ya gaishe, ya kuma ya gaishe, yana gayyata kowa da kowa wannan gari. Shiga kangi na waya yaushe ne za mu fita cikin da'irar jahilci.
yanzu azaban da aka ba mu jiya a dalilin mene aka mana haka? Azaban da aka gana mana jiya kaɗan ne daga cikin irin azabobi da ake bayarwa yayin da ya zo daidai da ranar tuna mutuwar matar sarki. Yanzu kawai saboda ana son a tuna ran da matar sarki ta mutu sai a ɗaibe mu a riƙa gana mana azaba haka? Ƙwarai da gaske, sarki shi ma umarni yake bi daga aljanu cewar duk lokacin da ya zo daidai da ranar mutuwar matar sarki to a ɗibi bayi da suke cikin kejin nan a gana musu azaba domin tunawa da ranar mutuwarta. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya wannan jahilcin naku yayi yawa. Ta yaya aljanu za su mai da ku haka bayan su ma halittar su aka yi kamar yadda aka halicce ku? So kace ka ga min ababen bautan namu su ma halittar su aka yi? Ba ranar na sanar da kai ba cewa shi ubangijinmu duk wani abun da yake gani a nan doron ƙasa shi halicce su kuma bai da wani abokin tarayya. Lalle in haka ne shawaran da nace zan yi domin shiga wannan addini naku na fasa yin sa, a bani yanda za a in shiga. Wato shi addinin musulunci wato addinin ba hakan kurum ake shigansa ba, dole sai ka cike wasu sharaɗu guda 5. Guda 5? Ba wasu masu wahala ba ne. Kaga na farko za ka karɓi kalmar shahada ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Sannan na biyu za ka tsaye da sallah salloli ƙwaya 5 a rana. Sannan na uku za ka riƙa yin azumi a kowane watan Ramadana. Na hudun idan Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka ya baka dama za ka riƙa fidda zakka. Na 5 wato na ƙarshen nasu za ka riƙa zuwa hajji idan Allah ya baka dama. Idan har za ka iya bin wa'annan sharaɗin ƙwaya 5 to za ka shiga addinin musulunci cikin sauƙi. Lallai addinin nan naku na fuskanta bai da wani wahala wajen shigansa. Abin da nake so da kai shine shiga addinin musulunci abu ne mai sauki. Abu ɗaya ne kawai za ka yi shine wannan na farkon da ya gaya ma ma'ana kalmar shahada. Yanzu abin da nake so duk wani abun da na faɗa ka maimaita shi. Na fatan ba wahala zan iya nema ko? Insha Allah bai da wani wahala. Abin da nake so shine cewa za ka yi ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi. Wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi. Ma'anan wannan kalmar da kace shine na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah kuma annabi Muhammadu manzansa ne. Shikenan ka shiga addinin musulunci. Alhamdulillah komai yayi daidai. Ni ma da kai yanzu ɗaya muke? Ɗaya muke. Har da wannan? Duka ɗaya muke har abu wannan. Addinin ba ma buƙatar ka sai da wani abu ka ba mu domin ka shige. Naga kuna haka ni ma in kenan. Ya kai Balesh, sarki ya turo mu sanar da kai yana buƙatar shan jini ta hanyar sare kai. Ya ko ƙananan abun bauta. Wani irin jini babban abun bauta yake bukata? Jinin wani irin mutum? Yana buƙatar jinin matashi saurayi. An yi hangama. Baba dama ina son tambaye ka ne. Ɗata ina jin ki. Baba me yasa kake matukar kaunata haka ne? Yata kenan. Kar ki manta fa ke kaɗai ce jini na da kika rage. Bayan ke ba ni da kowa. To in ban ƙaunace ki ba wa zan ƙaunata. Akwai matsala. Akwai matsala. Akwai matsala. Akwai matsala. Akwai matsala. Na barka lafiya. Akwai matsala sarki. Boka matsala kuma? Akwai matsala. Ababen bauta suna buƙatan jini na matashin saurayi. Boka wannan ai ba matsala ba ce. Kai, a je a kira min zandir.
Zindir! A je a duba a cikin bayi, a zaɓa wa boka guda ɗaya ya wuce da shi. Aiki na ne, na barka lafiya. Ababen bauta suna matuƙar alfahari. Ababen bauta suna jin daɗi. Ababen bauta. Abokina, dan Allah da Annabi kuma da abokina ne. Kai, ina fata ka tabbaci. Dan Allah da Annabi kura kuri, dan Allah da Annabi kura kuri. Dan Allah da Annabi kura kuri abokina. Abokina. Bashiru. Kuma da shi ku ɗauki wani. Wannan umarni ne daga wajen sarki. Kuma da shi ku canza ku ɗauki wani. Godiya nake miki da Ragabus. Godiya nake miki da Godiya nake. Je. Kina. Sana ga yi babu. Je. Bawan nan da za a kashe kan wani addini ne yake? Gaskiya Gimbiya ban san wani addini yake. To abin da nake so da ke yanzu, ina so ki je ki tambaya min wani addini ne shi. To shi kenan sai ki. To shi kenan, a dawo lafiya. Ya kuma Zakariya ce da kanta. Gimbiya ce ta aiko ni, ta ce in tabbe ka shin wani addini ne kake? Ka ji fa. Gimbiya ce da wannan sakon? To ki koma ki gaya mata. Ina bin shugabana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da addinin musulunci kuma ya ce mu bi shi. Ki je ki gaya mata haka. Sarki ya turo mu sanar da ku yana fushi da ku, kuma ba zai daina fushi da ku ba in har ba ku daina abun da kuke yi ba. Ya ku ƙananan abun bauta, me kuma yake faruwa? Ta yaya za ku bar wani ya zo yana bautan da ba tamu ba? Ta yaya za ku karya alkawari? Ba babban abun bauta haƙuri, za mu ɗauki kwakwaran mataki a kansu. Ba shi haƙuri. Na ji na same shi na sanar da shi abin da muka yi da ke. To ga min me kuka yi da shi? Ya sanar da ni, ya ce mini addinin shi shine addinin musulunci, sannan kuma suna da shugaba wanda Allah ya aiko, sunansa Annabi Muhammad. Haka ya ce miki? To abin da nake so da ke yanzu, ina so ki je gun shi, ki tambaye shi waye Allahnsa kuma ina yake.
To shi kenan Gimbiya, zan yi kokarin wajen nemo miki wannan tambaya don na san bai da girman kai kamar yadda kokanmu yake da shi. To ki je gaba da aikin da kike yi. Huta lafiya. Bautan abubuwa daban suke yi, ba abubuwan bautanmu ba. Ka kyale su duk da Godiya muke Gimbiya. Ni ga Ubangiji na bai taɓa baka sa'a kai nasara a kai yawa. Baba? Na'am yata. Ni ko akwai bakin bayan da naga ake dukan su, laifin me suka yi? Saboda suna yin wata bauta wadda ba tamu ba. To baba, dama akwai abin bauta wadda ba namu ba? Kwarai ma kuwa akwai abin bauta da dama bayan namu. To wanne ne gaskiya a ciki? Namu mana. Namu ai shi ne gaskiya. Me tabbacin cewa namun ne gaskiya? Baki ga suna ba mu ababen more rayuwa ba? Kamar irin su amfani da muke samu na gona da sauransu? To baba, ni daman wannan ne zan tambaye ka, bari mu ce sashe na. Papa, ga wannan jakadiyan fa na zuwa. Mata, ta ƙara so yau, ji me ke tafi da ita yau kuma. Sanu? Yawa sanu. Gimbiya ce ta aiko, ta ce ita da ka shi wane ne babanka? Yau kuma, Ubangiji na. Shi ya yi ƙasa, shi ya yi sama, shi ya yi dukkan halittun da kike gane su a doron duniya. Hatta numfashin da muke Ubangiji na shi ya ba mu shi. Haka zalika wannan ni'imar da muke ciki yanzu Ubangiji na shi ya ba mu. Akwai wata tambaya? Bari in je sanar da ita. Nagode. Gaskiya baffa, ni fa ina tunanin cewa Gimbiya fa kamar ba ta yarda da wannan addinin su ba. Haka ne, ni ma na fara tunanin haka. Fatanmu shi ne Allah ya sa ta gane, ba ita kaɗai ba gaba ɗayansu. Amin. Ya Rabbi. Gimbiya, na je na same shi na sanar da shi abin da muka yi da ke. To ga me kuka yi da shi? Ya sanar da ni, ya ce mini Allah shi shine ya halicci sama, ya halicci ƙasa da duk wani abu da ke numfasawa. To ya gaya miki shin ina Allah shi yake? Tabbas ya sanar da ni, ya ce mini Allah shi yana ko ina kuma yana ganin kowa. Lallai ma kam, wato Allah shi yana ko ina kuma yana ganin komai? To in ko addinin shi gaskiya ne, wata rana za ta bayyana. Ki je ki ci gaba da aikin ki. Babba, gaskiya ina tunanin yanzu an daya cikin kawata mu hasi yake. Haka ne Sani, ka kwantar da hankalinka sannan ka sa a ranka cewa ƙanwar mahasiya lafiyanta ƙalau. Karka manta fa, maganin da za a bata shi muka zo nema.
kuma gashi ba mu cimma burinmu ba sannan muka zo muka fada wannan musifa. Haka ne, kana da gaskiya. Amma ni ina sa a raina cewa kawata Hasiya lafiyar ta galau, babu wani abin da ke damunta. Amma har zuwa tsawon wani lokaci kake tunani za mu bar wannan gurin? Abin da nake so da kai abokina shine ka sa a ranka duk wani abun da ya faru da mu Allah na sane da shi. Idan har yayi za mu bar nan gurin to tabbas za mu bari, in ko yayi ba za mu bari ba. Ina mai tabbatar ma a nan ƙarshen mu yake. Haka ne abokina, ya saba mana mafi alheri. Amin babba. Ya saba mana mafi alheri. Sarki ya turo mu ya ce mu sanar da kai daren yau ya zama dole a zane bayi saboda ya kwana cikin fushi. Ya zama lallai abin umarnin sarki, ya zama dole ai abun da abun bauta ya ce. Tabbas dole ne za a zane bayi. A kiyaye, in ba haka ba za a yame da ku ƙasa a shafe ku. To ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Barka ya babana. Yau wajen biya. Ya babana. Na'am. Me yasa kasa ake dukan bayin nan? Wannan ai umarni ne gimbiya. Ya zama dole ne. Kuma gobe ma dole ne a yanka bawa guda ɗaya. Yaushe ne za a daina kashe mutane a garin nan? Gimbiya, idan aka daina kashe mutum ta yaya za ki ci abinci? Kuma baba kace su suka yi mu. Ƙwarai ma kuwa. In ko haka ne su suka yi mu su juya su kashe mu, da kamata a ce su yi jinin mu su sha su yi amfani da shi ba tare da sun yi mutane ba. Kina jayayya ne da abubuwan bauta? Don baba ababen bautan suna da yawa ne ba ɗaya ba? Ƙwarai ma kuwa gimbiya. Suna da yawa. Suna can a duniyarsu. To me yasa ba su yi mu a duniyarsu ba? Kuma ta yaya in mun yi laifi suke sani? Baki ga suna da boka a cikinmu ba? Ai shi yake kai masu dukkanin labarin abin da yake faruwa a cikin wannan garin. Baba kana nufin in boka bai kai musu labari ba, ba ta yadda za a yi su sani? Ƙwarai ma kuwa. To in ko haka ne, boka munafiki ne don shi yake sa a kashe mutane. Munafiki kuma? Baba. Tashi ki je gefenki. To baba. Ya barka lafiya. Ya zama dole gobe a bada jini ga abubuwan bauta. Agabus. Kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Dan Allah kada ku tafi. Kai. Hakuri da ni.
kai haƙuri ka daina kuka, mu ma jiran tsammani muke ko yau ko gobe. Kai haƙuri. Kai haƙuri. Wani haƙuri zan yi. Abokina ne fa. Kai haƙuri ka daina kuka. Dole ne kai haƙuri. Ka haƙuri. Kai shi. Mu ma jira muke ko yau ko gobe. Ko an ji. Ku daina ba ni haƙuri mana, abokina ne fa za a taya ka kake ce min ne haƙuri. Ka daina daga murya, idan suka ji ka za su iya zuwa su tafi da kai. Su yanka ni mana, gwara su yanka ni haka su yanka shi. Ka san muhimmanci sa guri na ne. Haka ne. Ai haƙuri. Kai haƙuri. Gaskiya abin da muka yi ababen bauta suna alfahari da mu. Tun da nake ban taɓa farin ciki irin na yau ba, sabida na san aljanu za su yi alfahari da ni. Jinjina ga abin bauta. A gaskiya sarki, kamata ya ce yau kowa ya yi abin da yake so a gari nan, har ma bayi. Gaskiya wannan shawaran ta yi don nuna farin ciki ga abin bauta. Ni sarki na wannan garin, na yadda da wannan shawarar taku. Sabida haka kowa ya je ya ji daɗinsa. Rai boka, sarki na fushi da ku. Ya ko kana nan abin bauta. Me kuma yake faruwa? Saboda ya gargaɗe ku da a daina wata bauta a wannan gari da ba tamu ba. Kun ƙi ji. Ya ko kana nan abin bauta. Mu ma ba mu da masaniyan yana wannan bauta. A ba babban abin bauta hakuri. Wannan kuskure ne babba. Mu yanzu zakaran sarki a ɓace yake. A ba babban abin bauta hakuri. Ba za su sake ba. Idan har kun ga sarki ya haƙura, sai kun bi sharuɗan da ya gindaya muku. Wani sharaɗi kuma ya ko kananun abun bauta? Wannan sharaɗin shine sai an bada jinin gimbiya Salila. Jinin gimbiya? Gimbiya Salila? Tabbas. Jini. Sarki akwai matsala. Akwai matsala. Wane irin matsala kuma boka? Akwai matsala sai. Akwai matsala. Boka wace irin matsala ce kuma? Ka faɗa, muna shauraron ka. Ababen bauta suna buƙatan jini. Boka wannan ai abu ne da aka saba yau da kullum. Ina wannan ya sha bamban da irin wanda ake. Ka faɗa mana, muna shauraron ka. Saboda sun yi fushi da mu, mun bari ana yin bauta wanda ba tasu ba. Don haka ba za su taɓa wucewa ba, sai an ba su ginin Gimbiya Salila. To ba zai yi ba. Tabbas jinin Gimbiya Salila. Ina ba zan taɓa ɗaukar iyata guda ɗaya da na mallaka ba in ba da ita ta salwanta. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba boka. Tabbas kuwa akwai matsala babba. Ni na ganin boka idan aka ce za a yaƙe su fa boka. Yawa shine kaɗai mafita. Abubuwan bautar kuma ƙware kuwa. To shikenan boka, zan turo da dakaru. An gama, a turo min su zo musu shiri na musamman. An gama, an gama, an gama. Ya sarkin aljanu, bil'adama suna zai su yi mana taurin kai. Wasu ba su ka kira su yaƙe mu ba? Sun yi kuskure. Ya shugaba, a bar mu kashe su ɗaya bayan ɗaya. A'a,
ba irin kisan nan nake so ba. Ina so a kashe kaɗan daga cikinsu, kaɗan kuma ja ƙara ba su tsoro. Yanzu abin da nake so da ku, ku bar su duk shigan da suke yi. Dalilin da na sa a tara ku a nan shine ina so ku je gidan boka ya tsafa ku da makamanku, domin ina so a yaƙi abubuwan bauta, saboda sun ce suna son jinin 'yata Salila, wato Gimbiya. Zandir! A je da su wurin boka, ya tsafa su da makamansu. Haba Gimbiya, ki daina kuka mana, babu abin da zai same ki. Ta ba zan yi kuka ba. Bayan kin san ni kaɗai mahaifina ya fi ni. Kuma fa kina ga yadda ake cire kan mutane. Ni ma kina haka za a cire nawa. Ki haƙuri Gimbiya, ki daina kuka, babu abin da zai same ki. Ba ki ga an tura dakaru ba za a je a yaƙe su. Ki haƙuri, ki daina kuka. Ku ɗauka, ku ɗauka, ku je, ku je, ku je. Assalamu alaikum. Amma alaikum. Ina ciki na ji ka sallama. Wallahi tun ɗazu iso ana. Yawwa, san da zuwa. Ya gari ya jin daɗi. Alhamdulillah. Mutanen gida kuma. Alhamdulillah. To abin da ya sa na zo gunka maharbi. Na ji labari ne a gida aka ce mini wai ai ka tura yayana zuwa jeji. Wa kenan? Sani mana. A'a. Ni ban tura Sani jeji ba. Ya ce dai ban tura shi ba. Ya ce dai zai raka abokinsa wata babba jeji ciro magani. Amma ni ban tura Sani jeji ba. To yanzu maharbi sun kai kimanin wata nawa kenan ba sa? Kai. Akalla ina ga za su kai kimanin wata 5. Wallahi dan ni ma na kosa su da wallahi. Yanzu to ita kawan nashi a cikin nata ne. Kawan nashi kawai jiki dai jiya yau dai gaskiya. Allah jiki jiya yau. In da na baro gida na je ana maganar cewa wai ai ko motsi ba ta yi numfasawa kawai jiki. Wallahi in kaga ta motsi to na tona ta. Dan ne gina ta dan gyara mata zama kasar da shike ni nake lura da ita. Amma in ba ka baka. Yanzu abin da nake so da kai ba? To je mu duba ta mai tunda ni yanzu ne iso. Ta ba mu. Jima bana ta horon yanzu kenan. Yawa bari mu je kenan. Mu je. Ba ka tafi da kayan aiki bane? A kai san wannan kuma abuna da muka zo faduwa ma suna je da muka faɗo. Gaskiya maharbi rashin lafiyanta nan yayi tsanani sosai. Duwa kadai shine mafita don Allah da su lafiya su yan uwanta don in baka ba maganin da suka je cirewa kadai zai warkar da ita.
kaga addu'a shine babba. Allah ba ta lafiya. Amin sun malam. Shi ma Allah da rasu lafiya. Yau muna umurtar ku da ku je ku kashe ababen bauta wato aljanu gaba da yansu, kar ku bar ko ɗaya daga ciki. Idan har kuka yaƙi aljanu, ina mai yi muku alƙawari za mu yi muku gagarumar kyauta. Kuje! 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 من كل شيطان وهمت ومن كل عالم لمت أعوذ بكلمة الله تمت من كل شيطان وهمت ومن كل عالم لمت. Shugaba, abin da ya samu ga dawo, akwai wani musulmi a cikin yana kore mu da addu'a. Yanzu abin da nake so da ku koma, sabida ba su yarda da shi ba, ku koma ku ƙara ba su tsoro fiye da rada. Allah! Kuda! Zandar! Aje a fito da bawan nan. اللهم اجرني في مصيبتي وخلفني خيرا منها. اللهم اجرني في مصيبتي. اللهم اجرني في مصيبتي وخلفني خيرا منها. sai ya faɗa da kanshi wani addini yake yi. Wato kai na tambaye ka faɗa min wani irin tsafi kake yi, ka ƙi ka faɗa min ko? Ta gaya ma ni ba matsafi ba ne, sannan kuma ba tsafi nake yi ba. Haka zalika wanda nake bautawa kuma ina bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ya fi cancanta da a bauta masa, wanda shi ya yi sama kuma shi ya yi ƙasa, haka zalika shi ya yi dukkan halittun da ke cikin sammai da ƙasai. Kenan dama ba aljanu bane suka yi mu? Idan da aljanu ne suka yi ku, shin za ku iya cewa za ku yaƙe su?
sannan lokacin da na zo gare su ai ba za su gudu ba. A cikin alkur'ani mai girma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bismillahirrahmanirrahim wa ma kalakal jinni wal insi illa liya'budullah, ban halicci mutum da aljan ba sai domin su bauta mini, in ji shi Allah da kansa. Kaga kenan abin da kuke yi jahilci ne ya muku da'ira. Baba ni fa na jima da yarda da addinin mutumin nan. Gaskiya ne sarkinmu, na yarda da addininsa. To shikenan. Yanzu kam na gamsu da wannan addinin naka. Yanzu ta yaya za mu shiga wannan shi addinin naka, ya ake shiga? Sannan ka nuna mana yadda ake bautata wa Ubangiji. Wato wayannan sun juya min baya kenan. Ba zan taba bari ba, ba zan yafe ba, ba zan bari ba. الصلاة والسلام عليك عليك يا الصلاة والسلام عليك عليك يا حبيب الصلاة والسلام عليك عليك يا سيدي عليك يا Idan Allah ya tashi shiryar da mutum, to dole zai koma cikin hayyacinsa. Ko da ya kasance yana tare da bara gurbi ne, sai Allah ya kore bara gurbin, sannan Allah ya shiryar da wanda ya ga dama. Godiya ya tabbata ga sarkin da ya ba mu aron numfashi zuwa wani lokaci. Addinin gaskiya a bayyane take, sai dai idan son zuciyarka ce ta hana ka bin. الصلاة والسلام addinin gaskiya ita ce addinin musulunci, bayan ita babu wani. Addinin musulunci shine addini kuma na gaskiya. Addinin musulunci shine addinin tsira. Ya Allah ya samu dace.
الصلاة والسلام عليك عليك يا حبيب الصلاة والسلام عليك Gimbiya ki tashi ya kashe ta. Me ya faru? Me ya same ta? Boka ne buga mata sanda Gimbiya. Boka ya buga mata sanda saboda me ta mishi? Ba komai Gimbiya. Gimbiya. Kai azzalimi kuma munafiki saboda me ka buga ma ƴar mutane sanda? Me ya faru? Boka ne ya buga mata sanda. Me ya faru? Me ya faru? Boka ne ya buga mata sanda. Oyo Gimbiya. Me ya faru? Me ya samu ƴata? Gimbiya ki tashi. Me ya samu ƴata? Hakika ka tabbata azzalumi munafiki maci amana ka kashe baiwar Allah wacce ta yi sanadiyan kawo kubuta a wannan gari mai albarka wacce ta yi sanadiyan kawo muku tsira da musulunci tir da irin halinka hukuncin boka a shi ne kisa ranka daɗe ka kwantar da hankalinka addinin musulunci yace duk wanda ya kashe to a kashe shi ta hanyar rataya hukuncin wannan munafiki shine a rataye shi kashe baiwar Allah Zande ranka daɗe a tafi da shi a je a rataye shi dauke shi sama da shi Wa alaikum salam. Allah taimaki sarki. Barka da hutawa. Wato abin da yasa na zo na same ka. Ina son ne alamunce min a bar ni in tafi. Ina nufin in koma can inda na taho. Saboda na baro kanwata can tana kwance ba ta da lafiya. Ban san wani hali take ciki ba a yanzu. Dama wanda dalili ne ya kawo ku zuwa garin nan? Ni da abokina mun zo ɗiba mata magani a cikin jeji. Aka kawo mu wannan fadan a matsayin bayi. Ba komai. Mun gode a bisa ɗora mu da kai akan tafarkin tsira. Wato shine addinin musulunci. Don haka mutanen garin nan suna godiya a gare ka
kuma Allah shi kai ka gida lafiya. Allah mun ce ma, don haka za ka iya tafiya. Allah shi mai da kai gida lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo ku tare da shi ya kamata ku gode wa, saboda shi ne abun godiya a koda yaushe. Shi ya kaddara zan zo wannan gurin, kuma duk abin da ya faru yin sa ne. Na gode. Ka barka lafiya. Ba Allah ya kiyaye. Allah ya kai ka gida lafiya. Ina yana? Ina yana? Ki magana mana. Ka bar shi ya gida ne ko kuma? Tambaya ne. Ina yana? Ina yana na ce? Jibo. Ina cinka. Kai haƙuri. Haƙuri. Ka faɗa mana, ban gane menene nufin ka ba. Ka faɗa mana ina yana? Ne je gida ne ko kuma? Wanka Sani. Na masa cika. Subhanallah. Abin da ya faru da shi. Agabus. Dawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dawai shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Da Allah ka tafi da shi. Dai. Inna lillahi. Wani azzalumin sarki ne yasa aka fille masa wuya a gabana aka cire masa wuya. Ni in ba da ƙyar na sha, da ƙyar Allah ya kubutar da ni, da ƙyar. Na ce wata ni kare ce. Na ji kanka Sani. Allah ji kanshi. Allah sa. Asiya ya jiki? Na ƙara sauki. Ai Hasiya jiki alhamdulillah ta ji sauki. Na ƙara sauki. Amma tana shan maganin kuwa? Tana sha, kaga tun da zo ma na dan jika shi, dan miƙo min mu gani, ƙara ba ta sha. Ina ga ya jika. Hasiya ba ta sha. Ki dan ƙara ko? Yawwa. To ya ibatan. Ya dai ta haka nan, ya dai ta. Kin ji sauki ko? Jiki alhamdulillah. Allah ƙara mai sauki. A duk lokacin da mutum yake buƙatar waraka, to ya dangana ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Warakar za ta zo ta same shi a inda yake. Mai rabon shan duka, ko da ya mutu ne, sai ya dawo ya sha wannan dukar tashi. Sannan idan kwanar mutum bai ƙare ba, ko da yana cikin kabari ne, sai ya dawo domin ƙarasa kwanakin shi na duniya da ya rage.
ya Allah ka ɗaura mu a masu bin umarninka albarkacin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.